Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin mu duba mu gani. Na wannan rana ta Laraba, 17 ga watan Ramadana, hijirar Annabi Rahama tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 27 ga watan Maris kin shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahalicin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Yayin da wasu ƙwarorin mutane kenan suna yin magana da yawun al'ummar wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar da sunan cewa suna neman 'yanci ko kuma suna goyon bayan karen aikin da mutum 15 suka yi ranar 26 ga watan Yulin shekara 2023 ta hanyar yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da kuma wasu ma'abuta demokaradiyya. A ɗaya ɓangare, al'ummar ƙasar Senegal sun nuna ma duniya baki ɗaya cewa sun san abin da suke yi kuma sun san abin da suke so. Duk da irin sato kasa kacin da aka yi ta yi, wanda har abin ya kai ga asarar rayuka, aka liƙe wasu 'yan fafutuka, aka kame wasu 'yan siyasa, aka azabtar da su, aka kai su gidan kaso. Hakan bai sa matasan ƙasar Senegal suka yi ƙasa a gwiwa ba, waɗanda suka ce su zaɓinsu da fatansu shine ƙasarsu ta ci gaba da kasancewa bisa tafarkin doka da oda da kuma demokaradiyya. Hakan ya sa suka cilasta ma shugaban ƙasa mai barin gado cin tuwon fashi game da abin da ya kira na son kwaskwarimance doka, wanda hakan za ya ba shi damar ya ci gaba da kasancewa saman kujerar mulki. Suka fito saman tituna tamkar mutum guda suka ce ba su yarda ba da duk wani abin da za ya murɗa wuyan demokaradiyya. Sai aka ji wasu muryoyi suna tasowa daga cikin ƙasashe uku, inda wai har aka ji wasu na kwatanta cewa me za ya hana sojoji a ƙasar Senegal su hito su amshe iko, domin ana ganin cewa abin da Macky Sall kenan yana yi ya saba ma doka da oda. Hakan yasa sojojin ƙasar Senegal suka kwatanta ma duniya cewa su sojoji ne ma'abuta kishin ƙasa, ba ma'abuta kishin aljikwansu ba, ba sojoji ba ne waɗanda su kwabai kawai suke nema na su zo su yi handama da babakere, su yi rubuta ciki da dukiyar ƙasa su maida ta tamkar ta gado. Suka koma gefe guda suka sa masarautar Allah ido. Yayin da al'umma a ƙasar Senegal suka hito gaba ɗaya baki ɗayansu suka taka ma duk wani abu wanda yake kama da karya lagon demokaradiyya birki, wanda cilas dole tassa aka hidda ranar zaɓe. Cikin ɗan takaitaccen lokaci aka yi yaƙin neman zaɓe, wanda hakan yasa wasu daga cikin matasa da suka ɗanɗane raɗaɗi da azaba sakamakon gwagwarmayar da suka yi ta yi, suka yi galaba a wannan zaɓe, inda al'ummar Senegal suka tsayi tamkar mutum guda, suka mance da dukkan wani bambamcin ra'ayi, suka nuna suna da buƙatar sauyi. Kuma hukumomi a ƙasar Senegal suka nuna cewa sun zamna dangalgal ta hanyar tsaida doka da oda. Wannan amsa ce babba al'ummar ƙasar Senegal suka ba da yawa daga cikin al'ummomin nahiyar Afirka, musamman ma na yamma na yankin Sahel, waɗanda ta rage a gare su cikin zaɓi biyu sai guda: ko su zama al'ummar da ta san abin da take yi, ta san abin da take so, kamar irin na Senegal, su nuna cewa al'umma ita ke da 'yancin zaben shugabanninta waɗanda za su wakilce ta. Haka ko aka yi. Ko kuma mutane su mai da kansu tamkar gamba sai shanu su ci su kasance mutane ne waɗanda
ake jagoranta ta hanyar amfani da tsinin bindiga. Sa'annan kuma wani abin mamaki, abin takaici, mutanen da suka fito suna kururuwa suna karawa suna taɓa ma waɗannan sojoji 'yan kidnapping da suka yi ma demokaradiyya targaɗi. Wa kuma a ɗaya ɓangare sai aka ji su wai suna taɓa ma bashimtar da al'ummar ƙasar Senegal suka yi. Sannan kuma wata babba amsa ga su waɗanga 'yan labusanni waɗanda suka taɓa ma sojoji a jamhuriyar Nijar daga sabbin hukumomin ƙasar Senegal waɗanda aka zaɓa a demokaradiyyance, waɗanda suka yi kira da babban murya suka ce zuwa ga 'yan uwansu na Sahel su yi kansu karatun tanatsu, su tsaya su diba su hanga, su komo daga wannan mugun wasan da suka sa kansu ciki wanda baya aikuwar ɗa da ido, su komo a zamna a tattauna tare da su ƙarƙashin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka sai da yawo. Don haka Senegal ta ba da babban amsa ga 'yan labusanni ta hanyar nisanta kanta daga hotalwar ƙungiyar nan da ake kira da suna IAS. Hakan ya sa ƙungiyoyin fafutuka sun komo daga rakiyar waɗannan sojoji 15 'yan kidnapping wanda an ji muryoyi sai ci gaba da tashi suke a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar bayan watanni 8 na dulmiyar da ƙasa, watanni 8 na tozarta ƙasa, watanni 8 na raba kanuwan al'umma, watanni 8 na ramuwar gayya. Mutane sun gane ƙarya ce ake makorama ruwa na raki. Hakan ma yassa ƙungiyar Transparency reshen jamhuriyar Nijar ta fitar da sanarwa inda ta yi kira da babban murya zuwa ga ƙungiyoyin kwarakulla su tashi tsaye tamkar mutum guda su ce ma waɗannan sojoji a'a su fito a yi fafutuka ko ta halin kaka sai an maido da tafarkin demokaradiyya a cikin wannan ƙasa ta mai albarka. Transparency ta ce lokaci yayi na mutane su aje dukkan wata hasada da ke da kwai tsakankaninsu, keta da tuggu da makirci waɗanda ba su kai mu ko'ina. Mutane su mance da duk wata rarrabuwar kanu wadda ta samu sanadiyar wannan karan aiki da waɗannan sojoji suka yi. Su hito a yi kokowa a kori waɗannan sojoji, a nuna musu cewa al'umma su ke zaɓen mutanen da za su jagorance su, ba a jagorancin mutane da tsinin bindiga. Gazawarsu ta hito bayyana ga hili, ta tabbata cewa da wanda ya gane tun da farko da wanda ma bai gane ba ya ƙara gane cewa waɗannan sojoji sun halaka ƙasa. Tattalin arziki ya ruguje, ƙasar mu ta koma saniyar ware, ƙaryar sahe daban ta marece daban, ba a jagorancin mutane da ƙarya. Kenan wannan al'amari da matasa suka yi a ƙasar Senegal ya zama babban darasi ga matasan wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Yadda aka yi sanko da basiru a ƙasar Senegal, haka an iya yin sanko da basiru a wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar ta hanyar maido da tafarkin demokaradiyya bayan an yi gwagwarmaya irin ta bai ɗai, an kori waɗannan sojoji, kora irin ta gaskiya ta haƙiƙa ba tare da nuna ramuwar gayya ba, a sa ƙasa gaba kuma a taka ma waɗannan sojoji 15 birki, a nuna musu cewa sun ci amanar ƙasa, sun ci amanar aikin soji. In matasan ƙasar Senegal sun haɗa kansu sun nuna cewa suna son ƙasarsu da kuma ci gabanta, miza ya hana matasa a jamhuriyar Nijar su mance da dukkan wani bambancin da ke da kwai tsakankaninsu, su sa Nijar gaba, su ƙalubalanci duk wani mai son mai da ƙasarmu baya ya maida ta saniyar ware. Lokaci ya yi na matasa su tashi su koya ma mutanen da Nijar ta yi musu wando ta yi musu riga amma suka yi mata godiyan maye, su koya musu darasi irin na musamman ta hanyar gwagwarmaya domin maido da tafarkin demokaradiyya gami da doka da oda. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda. Muna muku barka da shan ruwa, Allah karbi ibadunmu kuma ya sa muna daga cikin bayan shi waɗanda za ya 'yantar albarkacin watan Ramadana.